Yau ma barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ta Nura Action TV, inda muke kawo muku tarihin ƙasar Hausa, abubuwan da suka wakana na wancan lokacin har izuwa yanzu. Inda za mu ba da tarihin ƙasar Hausa, gidan sarauta, gidan dagatai, gidan dogarai da kuma gidajen masu unguwanni da gidajen masu kuɗi da gidajen malamai, mutane iri daban-daban da irin yanda ƙasar Hausa take da kuma irin yanda zubin mutanen yake da irin wancan zaman da aka yi. Kasancewar dai a wancan lokacin mutane sukan ji wasu tarihin abubuwa daban-daban na mamaki da ban al'ajabi, haka wannan karon ma za mu kawo muku yanda tarihin yake ɗauke da mamaki da ban al'ajabin yanda aka yi abubuwa daban-daban. Kasancewar akwai wasu gidaje da suka gagari kundi har yanzu a Kano ɗin, wanda za mu fito muku da lissafinsu, da kuma wasu mutane wa'inda suka yi shuhura a wancan lokacin kuma har yanzu ba a manta da su ba. Abubuwa daban-daban na al'ajabi duk za su zo muku a cikin waɗannan tarihin ƙasar Hausa da muke bayarwa. A wancan lokacin mun ba da tarihi inda har muka shigo inda muka faɗi yanda aka yi ginin ƙasar, wato inda aka yi ginin ƙofar Kansakali, irin yanda ƙofar Kansakali ta kasance. A wannan karon kuma za mu ci gaba. Kano dai tana da faɗi na murabba'i 6,000 da 'yan kai. Kasancewar Kano tana da faɗi da kuma ƙauyuka wanda ake yin noma, tana da yawan ƙauyuka. Kasancewar a Najeriya dai babu wani state da yake da yawan ƙauyuka kamar Kano, kuma sannan birni ne. A yanzu Kano da ginuwarta ta doshi shekara 1000 kenan. Kasancewar Kano tsohon gari ne wanda kuma ya jima da musulunci da sauransu, wanda hakan shi yake sawa birni ya kasance a matsayinsa na birni. Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda, inda ya ci gaba, inda ya ce yana buƙatar a maida Kano ta zama birni. Kasancewar a wancan lokacin Kano ɗin ba ka kira ta da birni ba, don kuwa daga zarar mahara sun kawo hari za su iya su yashe jama'a kuma su gudu da su. Kasancewar a wancan lokutan an yi wasu abubuwa kamar irin kace yaƙin Santolo da sauransu, da irin yanda Kano ta kasance kusan aƙalla kwana 40 ba mutane, abubuwa dai wanda zai baka mamaki kai mai sauraro za su rinƙa zuwa muku a cikin wannan tashar. Kasancewar akwai mutane wanda ake kira da ƙauraye, wanda kuma jarumai ne wanda na yankan shakku, duk za mu fito da su. Usman Gijimasu ɗan Warisi ya zo daga ƙofar Kansakali, inda aka ci gaba da haƙan gwalalo. Ana tafe ne tare da maguza maza da mata, inda ake kiɗa, ana rawa, kuma ana ƙarfafa jaruman da suke haƙan, kuma ana wasa sarki. A wannan lokacin dai sun ci gaba da haƙan da suke yi, irin yadda suke yi da ƙwarya da diga da dundurusu da kuma kwanduna, wanda su ne ake yin wannan haƙan da su. Don haka idan an haƙa za a zo kuma a fito da ƙasa, sannan a yi tubali wanda da shi ake gini a wannan lokacin. Haka dai abubuwan suka rinƙa kasancewa. Bayan wani lokaci ana wannan haka, ana fito da shi, ana yin gwalolo mai zurfi, wanda idan mutum ya haɗa a doki tabbas ya gama samun matsala, don kuwa da zurfi. Bayan zurfin wajen ne ake samu daga waje, wato a yi wannan ginin badala. Shi ginin badalar ya kasance ta cikin gari ne, shi kuma zurfin ramin ya kasance ta wajen gari ne. Sabida haka a cikin ganuwar akan yi mata matattakala wanda ake hawa sama domin ba da labari, sai kuma a rinƙa harbo maharba na waje. Duk wannan salo ne na Kano ta zama an kare ta daga harin mahara, ta zama birni cikakke, komai aka samu ya zama yana zaune a garin, maimakon mahara su zo su kwashe su tafi da shi. Usman Gijimasu dai yana nuna waje suna haƙawa, kuma yana shatawa, suna ɗiba suna yin wannan ganuwa
har aka ƙaraso daidai wani waje wanda in kana daga cikin gari yamma za ka ce, inda ya ce daga daidai nan ne za a fitar da ƙofar gari. Ai kuwa ba su yi wata ba suka gina sauran ƙofar gari suka yi ƙyaure, wanda shi wannan ƙyauren shi ne aka sa ƙofa, aka dasa ƙofa ta yi cif-cif aka yi mata rufi. Usman Giji Masu Ɗanwarisi jikan Bagauda ya zo ya duba ya ce tabbas wannan ƙyaure da aka saka da yanda aka yi ƙofar da yanda aka gino abin ya yi daidai. Don haka kun yi ƙoƙari, sabida haka wannan ƙofa ga sunan da zan sa mata. Inda Usman Giji Masu Ɗanwarisi jikan Bagauda wanda a zamaninsa ne aka fara ginin Badala ya ce sunanta ƙofar Waika. Shi dai dalilin saka wannan ƙofar Waika shi ne, Waika shi ne ɗa na biyu na Kano Maƙeri wanda Kano ta sami sunanta ta ɓangaren sunan shi. Shi dai Kano Maƙeri yana ƙira ne a gindin Dala, wato ya kasance wato mai ƙirar kansakalillika da fatanya da sauransu, kayan noma da kayan yaƙi, sabida haka ake kiransa da Kano Maƙeri, kasancewa a wancan lokacin irin wannan mutanen suna shahara ne. In ka iya yaƙi ko wani jarumi ne kai, za a iya zuwa a ƙera ma wuƙa, takobi da dai sauransu, irin su kayi na kibbau haka da sauransu da ake yi da fatanya, dundurusu da dai sauransu. Don haka ɗaya daga cikin ɗansa babba shine Kansakali, a wannan lokacin kuma ɗayan nasa na biyu shine Waika. Don haka Usman Giji Masu Ɗanwarisi jikan Bagauda kar a manta da wannan sunan, ya saka wa wannan ƙofar Waika. A lokacin dai Kano dukanta ba girma ne da ita ba, don kuwa daga cikin ainihin ƙwaryar Kanon daga nan haka take. Duk gefe-gefe idan ka yo ƙofar ruwa ba kowa a wajejen, idan ka yi wato ƙofar Kabuga nan haka ma babu kowa, idan ka yi ƙofar Gadon Ƙaya babu kowa a nan eriyar, idan ka yo wajejen Gwale babu kowa a nan eriyar. Haka garin yake ɗan kaɗan ne a wancan lokacin, amma kasancewar hayayyafa da ake ta yi, haka garin yake burinƙasa. Tun ana yin gini, ana yin shan kwabo, aka komo ana yin wato gini irin wanda ake yi yanzu, inda daga bisani kuma har aka komo ake yin bene. Amma a wannan lokacin babu bene, ana yin ginin ne dai ko a zuba shifci a sama ko kuma a yi indararo inda ake saka ɓaɓɓarkiya wacce ba ta bari ruwa ya ratsa. Haka dai ake yi, inda ruwa yana zuba ta indararon yake zubowa. Sabida haka a wancan lokacin kuma ginin ya yi daidai da mutanen wannan lokacin, kasancewar duk inda ka je gari mai zafi da sauransu za ka ga ana yin gini ne, a yi 'yan ƙofofin wunduna 'yan ƙananu, a yi alkuki inda ake saka fitila a ci balbal a gurin don ganin haske. To a wancan lokacin dai sukan yi gida su yi soro aƙalla 7 ko sama ma da haka, sabida tsaro da suke ba gidan da sauransu. Sabida idan ka shigo, kafin ka shigo gidan ma za ka shiga wasu soraye masu duhu. Idan mai gidan yana cikin soron yana kallon ka ya ga meye za ka yi ko kuma wane ne kai, sabida haka kai kuma kana duhu baka sani ba. Sannan kuma wannan ɗin yana ba da dama cewar su matan gidan ba za su ta taho ta fito soro na 1, na 2, na 3, na 4 har na wajen 7 ta ce wani ƙaramin dalili ba ne. Sabida haka shi ma yana ba da tsaro, ba irin yanzu ba wanda mace za ta leƙo in ka ce meye ta ce ɗanta ta leƙo. Sabida a wancan lokacin ba sa yin irin wayannan abubuwan wanda mata suke yi a wannan lokacin. Mutane ne wanda suke da kunya da kuma tunanin cewar ya za a yi Kano ɗin ta ci gaba. Don haka ake zaune lafiya a wancan lokacin. Kuma mutane ne wanda in suka so su ci nama za su ci nama, in suka so su sha nono za su sha nono, idan suka so duk abubuwan da suka so irin su zuma da waina da sauransu duk suna yi, sabida komai a sauƙaƙe yake a wancan lokacin.
abubuwa ne da suka dame daga bisani aka rinka samun canjin yanayi har aka dawo zuwa wannan yanayin. Sabida haka idan kuna biye da mu a wannan tarihin za ku ga irin yanda sarakuna suke yi da irin yanda in sarki ya rasa kuɗi ya zai yi ya tara kuɗi, da irin yanda wato manya-manyan jaruman sarki suke kasancewa a gurin yaƙi da kuma gida, da kuma irin wanda 'yan gari ne masu ƙarfin gaske ko kuma masu ƙarfin tsafi ko ƙarfin jiki su ma yanda suke kasancewa a cikin ƙasar. Kasancewar ƙasar Kano tana da faɗi da ƙauyuka, sabida haka kuma da aka tashi yin wannan ganuwa ta Kano aka saka wato Goron Dutse, ta inda nan ne aka faro ƙofar Kansakali sannan aka zo ƙofar Waika, wato Goron Dutse ta shiga ciki. Za mu ga dalilin da ya sa wato Dala ma ta shiga ciki, tunda tudu ne gurin, ba a ce an bar shi haka ba a saka shi a cikin wannan wato ganuwa da ake yi ta Kano ba. Sabida haka mutanen sun yi basira, kasancewar wasu guraren kamar irin yanda ake a Egypt a yi gini na ban mamaki, mu ma Kano muna da irin su inda za mu fito da su kuma kowa ya gani ya yi alfahari da ƙasarsa, ya yi alfahari da cikin Kanon Dabo. Da irin yanda Daban ya zo shi ma daga baya ya yi sarauta, za mu ji irin yanda muka samu wato aka yi sarki biyu, inda ake cewa ba a yin sarki biyu, to mu a Kano mun yi sarki biyu. Sarki biyun da aka yi ne ma wato tagwaye ne, inda daga bisani ɗaya ya rasu ɗayan ma ya rasu, aka haɗe tagwayen suka zama tagwayen masu. Du za mu ji irin yanda abubuwan suka yi, da irin yanda wani ya zo fada baya sama baya ƙasa ya tashi da nuna tsafi, da dai irin rigingimu da aka ringa yi irin na wancan lokacin, da irin yanda barade suka rinka yaƙi sosai, a sara ka sara, a sara ka sara ba ta hau ba, wani kuma yana zuwa farat ɗaya zai wa wanda baya jin sarar ya raba shi gida biyu. Duk wayannan abubuwan za su rinka zuwa a wannan tasha tamu ta Nura Action TV. Ku dai ku danna subscribe don jin irin yanda abubuwan za su dinga kasancewa. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action.